hannu a ciki. Ya ce sojojin hayar Ukraine sun kai hari Mali game da faɗan da ake a arewacin Mali a shekarar 2024. Ukraine ta ce a lokacin babu wata shaida da ke nuna cewa tana taka rawa a faɗan. Da dai ta musanta ba da jirage marasa matuƙa ga 'yan tawaye a arewacin ƙasar ta Mali. An kuma yi takun saka tsakanin Mali da Mauritania a cikin makonnin da suka gabata. A watan Janairu ne kuma shugaban mulkin sojan Nijar Abdurrahman Chani ya zargi shugabannin kasashen Faransa, Benin da Cote d'Ivoire da daukar nauyin wani hari a hilin jirgin saman kasar, zargin da yi ba tare da bayar da wata shaida ba. Shugaban ECOWAS na yanzu, shugaban kasar Saliu Julius Maada Bio, ya yi kira ga kasashen IOS da su dawo cikin kungiyar yankin ko haɗa kai da ita. Amma Diop na Mali ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Mali, Burkina Faso da Nijar kuwa a siyasance sun fice daga kungiyar ta ECOWAS, ya ce kuma janyewar ta dandance. Diop ya kara da cewa IOS na iya ci gaba da tattaunawa da ECOWAS kan 'yancin walwala da kuma inganta kasuwar gama gari. Kasashen Mali, Nijar da Burkina Faso na fama da matsalar 'yan bindiga sama da shekaru 10. Duk kasashen uku na karkashin mulkin soja waɗanda suka kwace mulki ta hanyar juyin mulki sannan kuma suka balle daga kungiyar ECOWAS inda suka kafa kungiyar su ta IOS. A gaida Cima Ila Isufu. To a Kenya akwai batutuwa na kusan yara 100 da sojojin Burtaniya da aka taɓa girkewa a ƙasar suka haifa, da yawansu dai yaran nan sun girma amma kuma ba su san mahaifan nasu ba, waɗanda tuntuni suka bar ƙasar kuma ba su sake komawa ba. A wani bincike da BBC ta gudanar mai muhimmanci wanda aka yi amfani da ƙwayoyin halitta, yanzu dai an gabatar da waɗannan mutane ga kotu a Ingila a karon farko. Ga rahoto akan wannan. So you guys have all been waiting very patiently, I see. Kun daɗe kuna ta haƙurin jira. Na ga 'ya'yanku suna ta jira cikin haƙuri. A watan Disambar 2024 ne wasu mata suka cika makil a wani ɗakin da ke bayan wani wurin shan gahawa a wani gari mai suna Nanyuki a Kenya. Dukkaninsu suna da yara kuma sun yi imanin cewa 'ya'yan sojojin Birtaniya ne waɗanda suka ce yanzu sun kasa tallafa musu. We will try as hard as we can. Za mu iya ƙoƙarinmu. Za a yi amfani da kowace dama. Za kuma mu yi ƙoƙarin zuwa kotu. Sun zo nan ne domin haɗuwa da ƙungiyar lauyoyi da masana ilimin halitta. Suna neman waɗanda za su taimaka domin samun sauyi a rayuwarsu. I can't promise you we'll find them. I can promise you we will work very hard. Banda da tabbacin za mu same su, amma zan iya alƙawarin za mu yi iya ƙoƙarinmu kan wannan batun. Wani lauya ɗan Birtaniya, James Neto, da abokin aikinsa sun zo domin karɓar samfurin ƙwayoyin halitta na DNA, inda za su yi amfani da kundin bayanai na DNA kamar na kamfanin Ancestry domin ƙoƙarin gano sojojin iyayen yaran. A nan ne na haɗu da Kati, a shekara 18. So I just lie down, look at the ceiling, and I'm like, na kwanta na kalli silin. Ina tunanin idan har yana nan, hakan zai kasance wata sabuwar rayuwa, kuma zan yi farin ciki. Ta yi imanin cewa mahaifinta sojan Birtaniya ne, kuma ta hanyar wannan aikin tana fatan za su haɗu. It's in DNA, literally. I can't escape it because daga ƙwayoyin halitta dai, kuma ba zan gujewa hakan ba, saboda wani tunani da nake yi shine a hankali za mu saba. Wani tunani da kuma nake yi shine ai bai damu ba. An yi wa Maggie baiko da mahaifin Kati, amma lokacin da tana da wata 7 da haihuwa ba a ƙara ganinsa ba. Sun shafi lokaci suna neman sa, kuma Kati ta tura masa sako. Wata Facebook shekaru da dama, amma bai taba mayar mata da amsa ba. I knew I was talking to a ghost. Na san cewa ina magana ne da fatalwa. Kawai na haƙura, kamar ina rubuta wani labari. Ina magana da wanda baya nan. A nan London, an bayar da samfurin ƙwayoyin halittar, kuma bayan gano waɗanda suka yi daidai, lauyoyi sun yi ƙoƙarin gano mahaifin. Kathy, hey, it's great to see you again. Kathy,
Abun farin ciki ne sake ganin ki, da fatan kina lafiya. Duka waɗannan kamar almara. Idan kika haɗa su, za ki fahimci cewa wannan mutumin baya magana. Ga alama dai wannan shine mahaifinki. Quite likely that this gentleman is your dad. How do you feel about it? Ya kika ji da wannan? Na ɗan shiga rudani, amma ban cire tsammani ba. Daga nan James ya haɗa batun kati da sauran zuwa babbar kotun shari'ar iyali a Ingila da Wales. Nothing like this has ever been done before. Ba a taɓa samun haka a baya ba. A ce an saurari waɗannan shari'o'in a lokaci guda. Kuma abin mamaki dukkaninsu sun shafi sojojin Burtaniya. Wannan ta kasance rana mai muhimmanci. Na yi wa waɗannan yaran murna kwarai. Kotu ta tabbatar da mahaifin Kati, kuma hakan na nufin za a saka sunansa a takardar shaidar haihuwarta, kuma za ta iya shigar da bukatunta na zama 'yar Birtaniya. Zuwa yanzu dai akwai ƙararraki 20 a gaban kotu, kuma wasu da dama na kan hanya. To domin jin cikakken wannan bincike sai a duba World of Secrets a BBC da kallon rahoton na